maka shugaban annabta, wanda ranar mashar yake da babbar tuta. Sa alihi ashabu sun bi abban binta, duka mai san su wallahi tallahi ya saita. Ramadana ya dawo, shehana tijani a gaida kai dan umma. Ramadana ya dawo, sannu mai diwani alhaji ibrahima. Ramadana ya dawo, ya shehu ahmad yarwa kaunar kuna kama. Ramadana ya dawo, ya bada gire abba ga fatuhu gibrima. Ramadana ya dawo, algashawiyu da shehu sa'idu alkanawi ma. Ramadana ya dawo, sallama ta a gare ki fadima zuhuriya. Ramadana ya dawo, sokar jikin manzon mu dahe silar shirya. Ramadana ya dawo, mama gurin abban talabbaiki ya musiya. Ramadana ya dawo, ummun hasan wa husaini san ku shine shirya. Ramadana ya dawo, gaisuwa ta a gare ki fadima tu zakiya. Ramadana ya dawo, namijin maza muhammadu sahibul mi'raji, taskar ilahu rasul ka kure maleji. Mai mayar dan wuta jannada mai darajoji, komai kaso kai daha ba ai maka geji. Kai ne habibur rabbana sahibul taji a ya rasulallah, ya mai alamtar kai fa mai suratu sabbi. Ramadana ya dawo, mai alam na sharha mai inna mai lilafi. Ramadana ya dawo, mai ayatul kursi mai suratu kafi. Ramadana ya dawo, san ka ne san Allahu rabbana ya dafi. Ramadana ya dawo, wanda ya je da san ka gunsa ba shi da laifi. Ramadana ya dawo, ayyuhal muslimu sallama ta gare ku kakaf. Ramadana ya dawo,
ibadullah. Sannan wajen yin buɗe baki in furta ma Ramadana ya dawo, kai da Allah ba shamaki sai musahimma. Ramadana ya dawo, kafin ka sa komai a bakinka kai azama. Ramadana ya dawo, komai ka roƙa take Rabbu zai amsa ma. Ramadana ya dawo, gagara ɓasa nan wallahi ya al'umma. Ramadana ya dawo, sannan wajen yin buɗe baki in furta ma kai da Allah ba shamaki sai musashin ma. Kafin ka sa komai a bakinka kai azama, komai ka roƙa take Rabbu zai amsa ma. Gagara ɓasa nan wallahi ya al'umma. Kai gambati bihamdillahi zan tsaya al'umma a cikin waɗannan baitikan wanda na zana. Jamilu Zakir ne halifan jinin nana, wato Sharif Musa Abul Fatih Maulana. Ma'asalam ila salam aya ikiwana, ma'asalam ila salam aya ikiwana, ma'asalam ila salam aya ikiwana. Ramadana ya dawo, alhamdulillah. Daga almajirinku Jamilu Zakiru. Dan neman ƙarin bayani lambar kamar haka 09032397783.